girma Husaini Tukur na ce a dole ne kwamarat mai gaisuwa a yanzu kai ka zamo raba gardama Husaini alkhairi mai kyan sifa wanda shi ya kagi saman sama wanda shi ke kawo arziki in ya ce mu yi ba mai gardama taimaka mini na ta zawarwari na yau waƙar in sha zuma ya makagi na kai tallafi ko ana rana in bar zufa ai salati ya ta zubar ruwa kuma aikin nan da ya hau sama wanda shi ya rike mana ko ina shi ka ba sako kuma ya gama Ali asabu asa da su dole su ma ne masu sallama kaji yan gatan da suka yi fice mu cikin su muke yin rankwafa yanzu shi ke tashe ko ina shi fa yayi hawa sai gangara duk isa da cikar lamba hudu ba ta kai matsayin lamba tara tashi tashi ka ja mu je gaba ya Husaini Tukur mai kyan sifa san ado dole in ka fito sai an yaba kyan sufar kai ilahu ya baka shi babatun mutare ka a ɗan raba arzikinka yana da hawa dole ne makiyanka su sha guba da hannaye kai godiya gumma aiki kai kamun kafa kai da aiki rana ta fito wai a sa hannu shi zai tare kai ku hango wai za a yi karo wai da dutse waye zai bare idan ana zancen kyawun hali shi Husaini anan ma ya gure sannu dan baiwa mai al'umma shi da ya zo komai zai lafa
nufa. Mai girma Husaini tukur na ce, a dole ne kuma tunai gaisuwa. A yanzu kai ka zama rabar gardama, Husaini alkhairi mai gaisuwa. Yanzu baitocinki na zo da su, gimbiyar mata ki hamdala. Mai girma Husaini tukur na ce, Hassana Ahmad mai kyan sufa, kun kawaye ta zama fitila. mai girma Husaini tukur na ce, Kyan sufarki ta ya zan bayyana, tunda ko ta ina kin haukala. Husaini tukur na ce, Ke kawai dai ke ƙarshen su ce, dole kanki Usaini ya kagara. mai girma Husaini tukur na ce, a dole ne kuma tunai gaisuwa. A yanzu kai ka zama rabar gardama, Husaini alkhairi mai gaisuwa. Ku yi aure ke da Usaini sab, kuma soya ne ƙarshen aji. Mai girma Husaini tukur na ce, Kun yi tsalle kun shiga dausayi, ga ke mata shi ya zamo miji. mai girma Husaini tukur na ce, A masoya kun kai makura, wani shaka in za a yi gwaji. mai girma Husaini tukur na ce, Hassana Ahmad da Husaini ne, su fa sun hau jirgin ya tura. mai girma Husaini tukur na ce, a dole ne kuma tunai gaisuwa. A yanzu kai ka zama rabar gardama, Husaini alkhairi mai gaisuwa. Dole ne in gaida abokanai, gun Husaini na yi masu jinjina. Mai girma Husaini tukur na ce, Muhammad Garba Salman ƙasa da Basiru Bishir na tuna. mai girma Husaini tukur na ce, Da Jamilu Suraja Profeso Idris Edeto ga jinjina. mai girma Husaini tukur na ce, Abdullahi Yunusa na sa da shi, Ibrahim Okashetu na saka. mai girma Husaini tukur na ce, Abdulmalik Abdullahi ne, CEO Allah da ɗaukaka. mai girma Husaini tukur na ce, Almalik Islamic Medicine a Kaduna kuna da ɗaukaka. mai girma Husaini tukur na ce, Musti Shotilas insa da kai, Harisi Musa ma na saka. mai girma Husaini tukur na ce, Abdul Kandawa CEO Waraka Islamic can Kano. mai girma Husaini tukur na ce, Ali Dadi ne ɗan sharaɗa, Abubakar Sha'aibu na yino. mai girma Husaini tukur na ce, Ka Sanusi Hassan nan siniyo, Ibrahim Lawal Daushe nasa. mai girma Husaini tukur na ce, Muhammad Ahmed Abdallama, Mudansir dai baya fallasa. mai girma Husaini tukur na ce, Da Suleiman Bishir liman nasa, Umar Murtala ango na saka. mai girma Husaini tukur na ce, Awwal Sani gwarzo na gaida kai, Abdulsalam Ibrahim bako ne. mai girma Husaini tukur na ce, Ismail Abdullahi buzu a baiti na sai na saka. mai girma Husaini tukur na ce, Mustapha Muhammad Altine ɗan garin Daura ga sallama. mai girma Husaini tukur na ce,
shi ba, yayi min haƙuri tuba nake. To anan ne ni zan dakata, sai